in dai kasuwanci ake duk yanda kuma ka ga auren Zainab da Usman Mm. ko Umar in dai ɗan siyasa ne Ma'aikaci. ko basarake ko ma'aikacin gwamnati ko kamfani ko malami ko sha'iri ko celebrity za a ga ana cikin ɗaura. Da jin daɗi Insha da Allah. kwanciyar hankali. Insha Allah. Wato Zainab Ismail auren tare ne. Auren tare. Allahu akbar. To Allah ya saka alkhairi. To kamar yadda muka faɗa akwai mai fassarar mafarki ke cewa malam da Allah menene fassarar mutumin da ya ga maƙiyinsa a cikin mafarki? A gaskiya wanda ya ga maƙiyinsa a cikin mafarki lallai yana nuna cewa zai samu galaba a kan maƙiyansa. Ko wanda yake so ya ɗau fansa a kansu to zai samu nasara insha Allah. Na'am, to alhamdulillah. Sai abu na gaba malam shine kamar yadda aka saba akwai mai fassarar tafin hannu kamar yadda aka turo mana. To, a ɓangaren tafin hannu lallai mai wannan hannu akwai batu na aure da yake tasowa. Wanda yake nuna ya sa batun aure wanda yake imma shi zai aura imma kuma wani nasa zai aura. Kuma damuwoyi ya masa yawa da fargaba da ƙunci. Amma insha Allah ya kwantar da hankalinsa bana zai samu buɗi. Allah zai kawo masa arziki kuma ta wasu ɓangarori harkoki sun tsaya abubuwan ba sa tafiya yadda yake buƙata. Amma in Allah ya yarda Allah zai warware masa harkokinsa zai samu buɗi da biyan buƙatar cikin yardar Allah. Sannan a wani ɓangare kuma yana nuna zuwan farin ciki da alkhairai da buɗi a cikin sabgoginsa. A wani ɓangare kuma baƙi ne zai daga nesa wanda kuma da yawa in baƙin sun zo shi zai hidimta musu. Zai musu hidima sosai ba lallai ya samu wani abu na alkhairi ba. Sannan a wani ɓangare kuma yana nuni da batu na wato farar yarinya wanda take matuƙar ƙaunarsa tana son sa matuƙar so. A wani ɓangare kuma yana nuna batun tsawon rai da zai samu da albarkar rayuwa. Sannan a wani ɓangare kuma yana nuna tsoro da yake yi a kan wasu abubuwa wanda yake kuma Allah zai kiyaye shi sabida wasu matsaloli da yake tunkara yana tsoron kan wani matsala ya faru da shi. Sannan a wani ɓangare kuma yana batu a kan rikicewar al'amurka dukkan al'amuransa sun rikice masa. Sannan a wani ɓangare kuma yana nuni da wani kasuwanci da za a fara wanda za a samu kuɗi a kasuwancin da yardar Allah. To a wani ɓangare yana nuni da lallai ya buɗe asusu, asusun za a samu kuɗi misali kamar ya buɗe wani account yana ɗan ajiyan kuɗi. In ya samu kuɗi ya kasa kaso ko ɗaya ko uku ya ɗan ɓoye wani abu. Shi ma yana nuni da nasara da yardar Allah. Wannan shi ne a taƙaice abin da yake tafiya. Malam wannan ai ba taƙaice an mai bayani yadda ya kamata saɓanin yadda ake yi. Da fatan an gamsu da wannan bayanai da aka ji kuma da fatan masu son a fassara musu nasu tafukan hannun da mafarkai duka za su biyo malam ta DM ko kuma ta shafuffukan mu